Wato Malam Sa'idu. Baba action me ya rubuta. Wannan ta wuce rubuta. A ganta nan na tsika ta sai yin shekara 8 ina alula mai. Ye? Kware ma kuwa. Baba action? Kware ma kuwa. Shekara 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kware ma kuwa. A hakan nan kuma zan yi wanka. Ka dai sani kai dai mai iyali ne. Zan yi wankan buta. Zan yi alula asuba la'asar azhar mangarwa isha. Duk da ita. Ani dan baiwa ne. Gaskiya ba action kai dan baiwa ne. Kware ma kuwa. Lalle na da kai dan baiwa ne. Wannan salbin kuwa idan na fara ja la ilaha illallah kai da gani na da ka zo ka san bukatan ka biya ko kware ma kuwa ka ce ranka bukata take kai ka ga mawakaci kaji tafi ne ka laira bata kai Kano nisa ba Allah ne ka laira bata kai Kano nisa ba nisa amma baba action baka da hankali. Ya zaka ce mun da hankali? In ban da baka da hankali ya za ka ce lashira bata kai Kano nisa ba. Lashira fa. Kware ma ko bata kai Kano nisa. Kana so in kai ka ne? Gaskiya baka da hankali. Wa kai ni mana? In kai ka lahira? Kai ni mana. Jira ni ina zuwa. Jira ni. Dan kai ka lahira yanzu. Wallahi ba za a mun TV ba ka je lahira. Ka jira ina zuwa. Amma baba action gaba ɗaya ma hukaci ne wallahi. Ban taba tunanin kanka ya bugu ba sai yau. Lashira fa. Wai Kano. Gaskiya ba action ma ba shi da hankali wallahi tallahi. Lashira fa. Wai Kano wai. Ka da yara yanzu na kai ka lahira. Amma gaskiya na da babu action ba shi da hankali. Lalle lahira ba ta da nisa. Yanzu a haukan shi da yanzu ya kai ni kenan? Kai wannan irin sara da ya kawo in banda na ankara. Ka ko ba. Da yanzu ba na tafi shikenan fa dai a rika labari na. Lallai lahira kusa ce, na da shi, amma zan kiyaye irin wannan magana da shi gaskiya don na fuskanci ga